ishiku ne na biya ma'aiki, Allah ishiku ne na biya ma'aiki. Manzon Allah ni shi ne duba, manzon Allah ni shi ne duba. Babu abin bautawa da gaskiya shi kadai ne shi, da yake sanya tsanani ya zamto sauki daga shi. Sarki ya tabbata ga Ubangiji bisa mai da kasai shi, sarki ya tabbata a gare ka mai dole da mulki shi. Sarki ya tabbata ga Ubangiji mafi ɗaukaka ne shi, wanga hali na fada harshen ganin manzo. Manzon Allah ni shi ne duba, manzon Allah ni shi ne duba. Kullum tunani na manzon Allah, shi kadai ne rayuwa wallah, shi ne sarkin da ya karbo mana sallah, shi ne sarkin yakin masu sallah, shi ne gwarzo daga Abdullah, shi ne sarkin yakin masu sallah. Babban burina in je Madina gurin manzo. Sayyidi Abubakar samni ba ni manta shi, ya fa kasance gwarzo jarumi gun aiki shi, shi ne fai ba da rai da rayuwa gun manzo shi. Shi Allah ya ambata sahibin manzo ne shi, as-siddiqul akbar kai ni jagora gun shi. Allah ishihu mai na biya ma'aiki manzo. Manzon Allah ni shi ne duba, manzon Allah ni shi ne duba. Mai ranar basidu magogani, kullum burina in ta yabon manzo ne ni. Allah kai ni Madina gun ma'aikin Allah ni, in na je na cika buri na zuciyata ni. Burina in samu shiga fadar manzo ni, ko da na rabin sakan ne ma'aiki ce yanzu. Manzon Allah ni shi ne duba, manzon Allah ni shi ne duba. Manzon Allah ni shi ne duba, manzon Allah ni shi ne duba. Raudatul Nabi ce take ta yaban Saifullah, Raudatul Nabi ce za ta wake mahabuballah, wadda take unguwa ta limanci ita wallah, ta tara masoya rainan Halima Nurullah. Allah kai ni Madina gunsa manzo Surajillah, burina in samu shiga a fadar manzo. Manzon Allah ni shi ne duba, manzon Allah ni shi ne duba. Sayyidina Umar kai ma ni ba ni barinka, dimbin daraja Allah ya yi mani na soka. Manzon Allah ya yabe ka kan addininka, nasabar ta haɗu da ɗahi mai Makka. Mutum na biyu wanda ma'aiki ke son ka, Allah ki tamanna kuri kare manzo.
fa kake don tsoron Allahnka, shi ne mai haƙuri da juriya ni na soka, kuma shi ne na ukun sahabbai uku gaka, mai gaskiya ma aiki ya faɗa mai koyinka. Allah kuma lisan gamsu ya tafi kare manzo. Manzon Allah ni shi ne duba, manzon Allah ni shi ne duba. Sayyidina Aliyu kai ma na taho gare ka, kai ne alƙalin alƙalai ba ni warinka, ga kasa dauki gun manzo ɗahi mai makka, ga kyawawan halayen ni na soka, mai matuƙar imani ne shi zanar ka. Allah kai rahama gun babana don manzo. Men Abbasi da Magoga limanci Hindustan, Kala Hindustan Kano is ta'arif Rasulullah, Hamara Dil Furara ta'arif Rasulullah, Hamla Gubot yar ta'arif Rasulullah, Hambi Shibire Dillan Nasabsi ta'arif Rasulullah. Manzon Allah ni shi ne duba, manzon Allah ni shi ne duba. Sunana Usman M. Sulaiman mai ƙaunar ka, almajirin Shaka Abdullahi Uwais mai ƙaunar ka. Na ƙudirce ni fa Habibi ina tsantsar sanka, ƙaunar ka Habibi da wuce duk mai ƙaunar ka, domin kai min komai ɗan aya mai makka. Kirje min dan Allah in zo fa ziyarar ka. Manzon Allah ni shi ne duba, manzon Allah ni shi ne duba. Allah ishigo mai ladi ma'aiki, Allah ishigo